to man nura ina jin ka. ka san me yake faruwa kuwa ni fa yarinyar nan na rasa yadda zan ma kullo mata wallahi. Wai kai ya kake irin wannan ne? Wai kai baka san matsayin mu a garin nan ba? Gaskiya ne. Yanzu kai ba ma unguwan nan ba duka nashiyan nan akwai wata yarinya da za ta ce mun kasa tsaya a gabanta mu furta mata kalmar soyayya? Ba zai yiwu ba. To don haka wannan yarinyar yau ko a mu ko a ita ta fito ina bayan ka ni zan tsaya sai ka furta mata abin da ke ranka. Gaskiya ne. Don haka bara mu duba mu ga ina za mu sami yaro. Bara yaro ka san ni lafiya. What was the meaning of all this now? Telamas. Da Allah shiga gidan nan ka ce ana kiran Khadija. To ba za a ba. Sai ka ga nema kala da wanda za ka aika. Kai ba kai ne ka zo layin mu ka sace kaza ba. Wallahi ya gano ka. Ko dan kaga ka je Lagos ka dawo. To ka je Lagos din ka tambaya waye cikara. In ya faɗa ma ka tambaye waye mai kusa. A Lagos din mamu muke cin uwar baban. Ba za a je ba. Inda karfi a cikin ka zare ka buga mu sai in gane kai shege. Karamin dan lawa haka.